Aibi, ya kamata ka sani cewa soyayya ba ta da gurbi a zuciyata. Ni ban yarda da soyayya ba. Soyayya ƙarya ce. Ya za ki ce haka? Bayan soyayya ita ce linzamin duk wani mai rayuwa. Soyayya tana tare da duk wani abu mai motsi tun halittar duniya, kuma har yanzu yana nan ba tare da ya tsufa ba. Kin ga ku duk abin da ya lastin haka? To yarda da shi ya zama dole, kuma ba abin bari ba ne. Na sani, amma ina so ka sani ban ga abin farin ciki a tare da ƙarya ba. Domin soyayya ƙarya ce. Duk soyayyar da ta cika so, to akwai wahala. Gashi dai son abu kake, amma sai yana wahalar da kai. So yakan hana ka cin abinci, so ya hana ka bacci, so ya sa ka tunani, so ya sa ka bijirewa iyayenka, so yakan sa ka saba wa ubangijinka kawai sabida so. To in dai har so yana sa haka, mai zai sa na so na yi shi? Gaskiya ban yarda da so ba. Soyayya ba ƙarya ba ce. Duk wani abin da kika sani to akwai gurɓatattu a ciki. Mafi yawa duk soyayyar da kika ga ƙarya a ciki, to me shi ne ya sa ƙarya? Ba soyayyar ba ce ta zo da shi. Kuma a tarihin duniya, abin da kake so shi ke wahalar da kai. Dalili, za ka so ka faranta wa abin da kake so, za ka hidimta masa, za ka iya ɗaukar ƙafa ka je wajen wanda kake so, za ka iya duk abin da kake tunanin zai ji daɗi, sabida ka faranta masa. Sabida in ka faranta masa, za ka fi shi jin daɗi, sabida kana son sa. Soyayya aba ce mai kyau, amma wasu suna amfani da ita su biya bukatunsu. Ina so ki san cewa duk abin da kake so, so na gaskiya, ba za ka so ka halakar da shi ba. To kin ga kuwa, in har ka sa yarinya ta bijirewa iyayenta ko ta saba wa ubangijinta, ka cutar da ita. Kin ga kuwa masoyi ba zai so ya cutar da abin da yake so ba. Kin ga to, in yi haka ai ba san ta yake ba. Ki fahimci zance na. IBB Gombe, na gode.